Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa? Ina masu siyan gida ko sayarwa? Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar? Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano kuma a cikin farashi mai sauki. Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta. Muna printin riguna, huluna, bana da dai sauransu. Na siyi sabon gida a lokaci guda. An kuma canja min tsoho da sabo. Muna da tsarin adashin gata wanda za ka iya mallaka gida ko kuma fuloci har lokacin da za ka mallaka. Ƙwararre Land Agent Property Investment Company. Aka ce 10 da 10 sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa, kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani. Ba nan kaɗai muka tsaya ba. Muna da injina na zamani na haƙa bohol. Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje. Kuma za mu kai muku a duk inda kuce. Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take. Ko garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan nambobi kamar haka: 08054588057 ko kuma 09044701322 kuma ku neme mu a adireshin mu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com. Sani komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar kwalla, ki kawai kamala haula, ki sa lura cikin rayuwa, abinda ya zo ki bar damuwa. Walida, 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 walida. Komai yana da farko. Walida, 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 walida. Lafiya kuwa? Wallahi, dama zuwa ne in gaida ki kuma in ji ya uwa da maƙwabta. Allah ya nufin ya faɗi wato an zo wurin ba kuwa aka zo a duba da bakunta to ya yi kyau barin tura ma ita kun gaisa. Walida, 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 komai yana da farko kuma yana da ƙarshe. Walida, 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 zo walida, walida. Walida, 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 to masani komai. Na faru da ta gane mana wahanci an yi wa mai dabi da ya sata. Kuma ya zo ya ce yana son zulai. A haba dan Allah. Allah kuwa. Ja'iri ya magantu. Wa ya gaya masa? Ai kin san yadda muka yi mata dole ne ya gani yana. Kin sai ta. To alhamdulillah. Yanzu kin ga kifi da nama sai abin da muka ce. Ai da shi a hukarsa. Jira yake mu hana su. Aya, ni za a kawo wannan lalatar? Ai bolin namiji. A fara gwada shi da kajima, aka zai kawo. Akwai wani kifi ɗan shagamu. Zan ce kurin shi nake son shi. Ragon ruwa ne ai shi. Kai ragon ruwan nan ya cika mai. Allah. Allah ko kala tarwaɗa. A kawo tarwaɗa. Ka gaya masa tarwaɗan ne. Zulai. Zulai laya. Ya ki taho Zulai.
Yauwa, kalli da lai, kalli da lai. To ya zan yi, zan je gidan ɗan baboni, ke matarsa ta zo ta masa, kunshi. To ki haƙuri ki bar ƙwalla. Abokina ka yi kyan kai, amma kamata ya ka samu su baba da magana duk da ka ce ka faɗa musu umma. Ai damuwar guda ɗaya ce. Tunanina ma ita yarinyar bata amince. Ai da ma ka san ba za ta amince da kai ba. Dole za ta sha maka aji ko ka manta mace ce. Malam tsaya ka je, ka natsu, ka dage, ka zama namiji. To mu je gida mu kintsa, mu je wajenta. To na zilai. Kai. To sarkin zumuɗi. Haka ma za ka ce? To ai kai ne na ga alamar kamar ka daɗe anan sai wani huci kake. Dama duk wanda bai san soyayya ba, ai haka dai ce. To sarkin soyayya, mu tafi kar da ɓata lokaci. Walida, to mu sani komai akwai Allah. To ki haƙuri ki bar ƙwalla, ki kawai kamala haula. Ki sa lura cikin rayuwa abin da ya yawa sannu. Baban yana ciki ne? Take turo mana shi. Abokina kamar ya? Kin ga Zulai. Dakata. Je ki kira shi. Kuma yana da ƙarshe. Walida, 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 zo walida, walida. Abokina ka yi haƙuri, na san ranka ya ɓaci sosai. Wannan matsalar ka ce kai ta shafa, soyayya ka ce kake son ka gyara kuma gashi ka rusa ta. In Allah kana faɗa alkhairi, duk magana ka ba alkhairi. To me kake son in ce ana? Ka ce Allah ya daidaita mu, shikenan. Mai tsoron mata kawai. Matsoraci kawai. Amma dai ka san ni jarumi ne, kuma daga gidan jarumai na fito. A hakan kake kiran kanka jarumi? Ka kasa magana a wurin mace. Zile. Wallahi tun lokacin da muka ɗauko ki daga tasha. Wallahi na jin na ƙaunar. Allah sarki. Ai aka dama lamarin Allah yake ai. Na gode. Idan na gode mu. So da ƙauna ne jawo haka. Ban fahimce ka ba. Kaman bayani dalla me kake nufi? San ki nake yi. To kwaye. A sai mi na tuna wala mutumi zanan da ya basu kofa. Wa me so kwaye ki bana kana kimi alawojo. Ne kiyaye. Aikin banza. Dama ban gane abin da yake cewa ba. Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa? Ina masu siyan gida ko sayarwa? Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar? Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano kuma a cikin farashi mai sauki. Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta. Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu. Na siyi sabon gida a lokaci guda. An kuma canja min tsoho da sabo. Muna da tsarin adashin gata wanda za ka iya mallaka gida ko kuma fuloci har lokacin da za ka mallaka. Ƙwararre Land Agent Property Investment Company aka ce 10 sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani. Ba nan kaɗai muka tsaya ba. Muna da injina na zamani na haƙa bohol.
muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje. Kuma za mu kai muku a duk inda kuke. Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take. Ko garzayo kamfanin ƙwararren land agent property investment company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan nambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322 kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com. Ƙawata, ni ban zata haka dandali yake ba. Na zata koma akwai mutane da yawa. A sai ba kowa. Ai garin namu ne ba mu da yawa. Amma da daddare muna cikakke kuma na ga ba kya zuwa. Saboda ban da ƙawaye sai sa ba na zuwa. Amma tun da yanzu gake, zan dinga zuwa. Kamal shi ne saurayina. Abin alfahari na tauraron zuciya. Kin ji ana cakuleti? To shi ne. Waye wannan wanda ya yi sa'an samun ki? Dan ke kin haɗu. Ya kamata ni ma in fara soyayyen nan dan na ga alamu da daɗi. Sosai kuwa. Ki bari zan haɗa ki da abokin Sabuba. Na ji kin yi shiru kin canza lafiya kuwa? Kuma fa zai dace da kamanninki, ya kamata ke ma ki hausa mu. Asbai. Haba ƙawata ki saki ranki ba wani abu bane. Wa alaikum assalam. Jidda ta ashe kin yi ƙawa. Ai kau na ji daɗin wannan ƙawance na. Ka ji daɗi ko na ji daɗi? Abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, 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 walida. Komai yana da farko, komai yana da ƙarshe. Jidda ta zo mu ne ya ɓata mata rai ko ko dai kin mata wani laifi ne? Wallahi ban sani ba, amma bari in je gidan sanga. To shi kenan sai kin dawo. Amma ba ta taɓa min haka ba sai yanzu. Oho ma, ina ruwa na. Zan baka mamaki. Walida, walida, walida. To mu sani komai akwai Allah. To ki haƙuri ki bar kwal. Masoyiya na ga baki ɗaya yau ba ka raha kamar yadda ka saba. A'a wallahi babu komai. A'a dai na ga fuskar ba daidai. Ta halar kawai. Ciki nan ba za ka saki raka ba, bari raida maka waka. Masoyina, masoyina, masoyi cakuleti da. Ko kai fa ba shi ne kai raha kai haske fa. To ya gida su momi. Wallahi lafiya lauya su umma a gida. To, duk lafiya lau. Shi ne ko ka tambayi budurwar abokinka. Hey, wannan matsoraci. Haka manta kai na fara tsoron ka riƙa bina da ƙyar. A ne a kere rufa ma a kere. Tsoron ka Ni riƙa ko da na tashi ina neman su yake direct ni ta wajen ki. Ta ishe ka so shaida da alkunya, Allah sarki, Allah ya sa. Okay, haka ne, ni ban da alkunya ke. Ba haka nake nufi ba. Ai tun da ƙawata ta amince shi kenan. Ƙawata ta riga ta amince. Ta amince? Sai ku rika zuwa tare, ku same mu tare, a soye tare. Wannan Allah ya sa yana iya to hira. A zai iya hira mana, kai ma ka iya balle shi? To ai ni da shi ba ɗaya ba. Ban da irin wannan, kai ma ya a hankali har ka fara iya hira. Ni ko da na zo na iya, ba na jin kunya kuma. Ka ce kana soyayya da wasu tun a da, ba ni kaɗai ce budurarka ba. A'a wallahi. A tun da ka iya soyayya kake cewa ka iya soyayya tun da ni ba ni kaɗai ce budurarka ba. A'a. Ya naga kuma kin haɗe dai. Ni kaɗai ce budurarka ba, ina jin hakan fa a jikina, kuma ka ce min in yi haƙuri. A'a wallahi. Ke ɗai ce, ke ce ta fara. Ka ce ba baba ka ni zo ni ma ba. Ba jidda ka zo ni ma ba. Ni ka zo ni ma to gani. Haka ne Zulai. Batun zille-zille ya ƙare.
ya kamata in zo mu yi maganar nan ta ƙari. To fa ina jin ka. Ina son ki, ina ƙaunar ki kuma da aure. Yanzu na ka shigo jerin jinsin maza, daman na daɗe da sanin hakan. Kawai ina so ne ka faɗa min da bakinka kawai. Da ni ba namiji ba ne? Duk namijin da zai ji tsoron mace, wai ya faɗa mata wai yana son ta kuma ya gagara, ai maza ya rako duniya. To ki haƙuri ki bar kwalla. Ina son ka. Kamala haula ki salura cikin. Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa? Ina masu siyan gida ko sayarwa? Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar? Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano kuma a cikin farashi mai sauki. Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta. Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu. Na siyi sabon gida a lokaci guda. An kuma canja min tsoho da sabo. Muna da tsarin adashin gata wanda za ka iya mallaka gida ko kuma fuloci har lokacin da za ka mallaka. Ƙwararre Land Agent Property Investment Company aka ce 10 da 10 sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa, kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani. Ba nan kaɗai muka tsaya ba. Muna da injina na zamani na haƙa bohol. Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje. Kuma za mu kai muku a duk inda kuce. Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take. Ko garzayo kamfanin ƙwararren land agent, property investment company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan nambobi kamar haka: 08054888057 ko kuma 09044701322 kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com. Tafiya kake ta yi? A shekarar 2025 da muke kokarin ban kwana da ita, a nan ne suka ce tabbas tare za a yi tafiya da su domin sauke muku kabakin arziki na kawataccen shiri mai ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi. Anya wannan matan mutum ce kuwa? Matarsa fa ciki ne da ta sani bayuwa dai? Ni ko uban maza ne. Insha Allah burin ka zai cika kaka da. Kamfanin Gadon Kaya Films Corporation suka shirya tsaf domin kawo muku wannan ƙatar shirin mai suna Walida. Wata ba mutuwa ta yi ba kuma sako ta sakin ta aka yi ba, a can wajen yawon dadiransa da mai gidana da uwarta can aka je aka samu mota. Shiri ne da ya zo da wani irin rikici, rikitarwa, tashin hankali da kuma ban al'ajabi da tausayi. Ta shirya tsaf domin ko kaddarta ita take jallin zamunta. Walida. Ke ma dan uwarki mara mutunci mara hankali. Har kai kana da wani bayani zaka mun yanzu in fahimta, amma kuma ban zaci haka da gare ka. Ni ban isa in zage inna ba. Mashiryin shirin Ibrahim C. Boy, daukar nauyin shirin Abba Hassan Babura, ba da umarnin shirin Shamsu Finisha. Walida. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel mai suna Gadama TV, a nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku. Farsalawa ne akan layi. Na je gidanka ina yata. Tunda ne auren nan gaba ɗaya baba ba kwanciyar hankali. Har duka take mu. To, yanzu abin da za a yi bari in ɗauko zani sai maka gamo in ɗora maka ita ka je ka kai masa gidansa tunda kana goyon bayansa. Yawwa barisa, gashi nan ya je sai a yi haƙuri ko? Ok, na gani, na gode. Amma ni da ka ɗauko min wannan ɗan cakuɗin yaron ka kama. Kada fa ku manta, gaskiya za mu tashi. To kai ba da sta mun san me take gaskiya ne, shi yasa muka zo wurinka. Na ji angon naki ya ce wa ke abinci ba. Ya kuma ce mu kuma ke ɗin muguwa ce. Ka kwantar da hankalinka, zan je in samu barista Lawa. Na san dalilin da ya sa ka kira ni. Ina so ka tura ni da Khadija daga hannun wannan azarin mijin. Tabbas na san yana harkar kofin ɗin shi, amma ban san inda yake aiki ba.
ai dan kin san cewar mutum a layin da yake layi ne na shiga wuta bai kamata ki dinga fitowa kina nuna mutum baro wutar nan zai shiga ba. Ai aikin lauyan da ya shiga dama da ni wani kan kabarin uwar kishiya da mutuwa. To kaji yarinyar ma takan da kaji take fita. Ka ɗauka barista ingantaccen kes ne mai ƙarfin tsiya kuma na tsaya a shirye nake daga kan miliyan 1 abin da ya kai naira miliyan 100 zan iya kashewa akan wannan kes ne. To ni ma daga kan naira biliyan 1 zuwa biliyan 10 za mu yi shari'a da ni da kai. Kusan ni ɗan kasuwa ne, duk wanda ya fi karfin kuɗi to da shi za a yi. Ba na son yin komai da gari. A ina zan nemo shi Safina. Wannan yana ɗaya daga cikin hukumar da ka ja mun. Amma ka sani Khadija tana buƙatar ka, tana cikin mawuyacin hali. Silar kuka da zubar hawaye, kukan masoyi mai sa hawaye.